gindi yayi kasuwa gindin sani ya jijjibi gadin gangan gindin sani ya jijjibi kusan me jijjibi to gindin saniya shine naje na siya akwai tsiran wannan yama suna abai gwaiwa akwai kuma tsiran golo amma fa golan rago da gwaiwar rago kasu kusa akwai rago mai gwaiwa akwai mai golo akwai muna siyarwa a nasa. Ni na rasa me kake nema a duniyan nan malam. Na rasa wani kwaɗayi ne yake kwasan ka. Yi zan kai ka. Ga Aisha, ga ni, zankalan yan mata ne Allah ya hore maka. Ga mu ba kazanta. Wannan dan farin dai kuma gashi Allah ya hore mana. To ka faɗa min wata bura uba kake ne. Wai ina manema matan bariki. Ina manema matan bariki. Ba hana ku kuɗansu ba, to a ciwo mai lahiya, kar ku kimar ka ta ja maka. Ka ciwo duniya. To jama'a ni ba in zan yi aure ba sai na ajiye shegu guda 100 a gidanmu yan dakan kuka ko to yana ajiye su zan yi aure. Gaskiya Ayyo Allah na wai kun san me ya faru wallahi saurayi na ne ya min hawa uku shine aka samu matsala ya min ciki da falo To kai dan iska Murtala, to gashi na ƙara suka. Idan nonon na uwarka ne ko na ubanka ne su zo su rufe min shege dan iska, kai ma nonon ka gani kai magana kuma kwalelan ka dan iska, wata niyyar sai a makoda dan iska manabi. karuwa mace ce wanda namiji zai biya ta biya mishi bukatunsa. To budurwan da saurayi zai ce yana son ta ya gayyace ta je gurin shi ko gida ko hotel har su yi nisa fa, kuma idan za ta tafi ya ɗauki kuɗin mota ya bata ko kuma ya ɗauki kuɗi ya ce mata gashi, ita da wani suna za a kira ta?